Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama? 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 Ashe kina na a zaune? Ina nan a zaune na ta ɗan wani dubu. Masha Allah, nan ina ƙofar gida wai na ga wannan 'yan jarida wasu suna so su hira da ke. Mama za su hira da ni to akan me? Ɗan jarida. Yawa da suna ƙofar gida. To ni abin da za a yi Suna so su hira da ke. Wajen ki suka samu ba. to wace jarida ce wannan? Wannan 'yan jarida na ƙalubale TV wanda yake ɗauko a wuri na ɗan hutu masu. Mana tuna ai na gane na sai suna a gaskiya kan Da zan je ce su shigo kenan kawai. kai da kuma sunan su ba. Ƙalubale TV kawai. A to bari in ƙara saƙon. Su da irin ayyukansu da suke ɗaɗɗura a cikin su. Ka ce ya shigo. To, salamu alaiki. Amma alaikum salam. To, Hajjaju masu kallon ki da masu sauraron ki za su so ki gabatar musu da sunan ki kamar yadda wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba. Masha Allah. Da farko dai sunana Zulaihat Abdullahi Aliyu Bebeji. Wacce aka fi sani da Maman Haidar ko Hajiya Zulai Gaida ko Hajiya Zulai Bebeji ko Hajiya Zulai mai attajira. To, Hajjaju wani ƙalubale kika fuskanta a masana'antar Kano? To, falilahi alhamdu ita duk harka ta rayuwa ai ba ta rasa ƙalubale. Kwarai a cikin harkar Hausa Film Industry akwai cikakken ƙalubale matsalan da mu iyaye muke samu. Shi wani abun ko da ba zai iya faɗuwa ba, amma za a ɗan iya faɗar wani abun daga ciki. Yawwa, a cikin wannan masana'anta tamu akwai ɗan wani abu da yake ɗan cimin rai na nuna kamar bambanci haka. Iyaye ne mu, saboda gaskiya galibi mun fi taka rawar ɗin iyaye. To amma kuma muna da ƙarancin muhimmanci a wajen abokan aiki. Za ka ga yadda ake girmama wancan, ake kafa da shi, ake nan da shi, ake tarairayarsa. Kina so da yake ce kamar kuna nuna jari hujja A to jari hujja mana sosai, in ka kira shi jari hujja ma baka bata ba, saboda za ki ga ana ba wancan muhimmanci, ana lallaba shi, ke ko oho. Ba zan taɓa manta ba nan baka labari. Akwai wani aiki da muke yi, ba zan ambaci sunan kowa ba, amma wanda ya san an yi abin da shi zai iya tuna idan Allah ya sa ya gani. Akwai yarinya da muka taɓa ɗan yin wata rigima da ita. Da muka zo mun shiga ɗaki muna canza kaya, sai dai wa yarinyar magana, sai ta shiru, na ɗauka kamar ko bata ji ba. Na ce ina miki magana kina ji na, akan me zan yi miki magana, ai ni gaba ni da ke har abada. Sai na ce to ai ko ni idan ina gaba da mutum to ba ma zan iya aiki da shi ba. Na ce ni kuma idan muka kulla gaba da ke har abada, ko fan taɓa sama za a bani inda ke zan aiki ba zan yi ba. Kawai na ɗauko jakata na yau waje. Ina fitowa, kai hajiya, wallahi azimu wanda yake ɗaukar kyamarar buɗar bakinsa ya ce to a kyale a kira wata mana. Kafin ka ce mai wani irin ka ta fara gidan nan ne, har na kawo harabar. Wallahi daraktan shi yanzu idan ya ji ya san shi ne a duniya, har kwanan gobe ina ganin kima, ina ganin girmansa, ina ganin mutuncinsa. Kafarsa ba ko takalmi haka ibiyo na hajiya me yake faruwa ne haka? Dan Allah tsaya, ke da ba a rigima da ke? Ya fito na dawo, me yake faruwa? Na ce kaji abin da muke ciki da wannan yarinyar. To ta ce tana gaba da ni, dan me zan yi aiki da ita? Sai ya ce a bata kyauta ba, sai ya kwalla mata kira, ya ce ke wannan bata haife ki ba? Ta shiru, ya ce to ki bata hakuri. Ana abin da kima da daraja da muhimmanci, saboda in ne ma zance ne na kusan shekara 10 baya. Sai ta ce da dariyarta da komai, sai ta ce to hajiya ki hakuri. To wannan ba karamin kalubale bane, idan da kamar a ce a set din ba a haɗu da mai hankali ba, ya kake ga al'amarin zai kasance?
kaga mu'amalar mu da yarinya ba za ta daidaita ba. To shi yasa muna faɗar wannan ne ba wai don mu ɗauki wuƙa mu daɓa cikin mu mai kirari ba, a'a muna faɗar ƙalubale ne domin a gyara. Idan da babba a guri idan wani abu ya taso to sai ya bada haƙuri, amma wannan mai kyamara har kwanan gobe da wannan abin nake kallon sa, saboda shi ba dan a gyara bane, kawai sai caye kawai a kira wata. To kaga mu rahin muhimmancin da muke fuskanta kenan mu iyaye, kaga wannan ba karamin kalubale bane. Idan aka tashi jarumi za a bashi ai ta bin sa wani sai ai wata guda ana bin sa, amma iyaye fa ba a ko kastin din su ma sai randa zaki yau ko gobe sannan a kwada miki kira. Wallahi uwar da za ta ce ta wuce wannan ka'idar wallahi a cikin mu ba su da yawa. A'a ba a nuna mana muhimmanci gaskiyar mu. To Allah da ya gawai da yawa to shi packaging to shikenan. Su wa'ancan manya wanda yake da shahara wanda da shi take yi, kuma mu ma ai tana yi da mutum da tare da su muke haduwa mu. Har wata ran Asad na taba cewa da wani da director da aka bani haushi nace dan Allah ku yi film na jarumi shi kadai. Ba shi da uwa, ba shi da wa, ba shi da kani, ba shi da abokin mu'amala, tunda su suka fi muhimmanci to ya fim shi kadai. Ya shiga ya fito ya can shi kadai kwal in za a kalli fim din. Duk shahararsa in ya fi kowa shahara a duniya, shi kadai ya shiga ya fita ba da abokin da zai hulɗa da shi. Fim din zai kallu. To saboda haka dan menene kuma kai tare kuke haduwa ku yi, amma sai ya zama kai muhimmancin ka ba da yawa. Wannan ba karamin kalubale bane gaskiya. To Hajjaju, kalubalen da ake fuskanta idan maɗaukaki yana neman ɗaukaka, an ce tun daga gida yake neman yake fara to daga shi ne ko kuma daga harkar ne? Ni ina ganin kamar ko daga harkar ne, tun da in ka je can ka gani can ma ya kaga sam irin hakan, can ma sai kaga an kamanta haka. Kina zaune a matsayin ki na uwa, dan da za ku yi aiki tare da shi, da ya ce kaza a tafi a yi masa, da ya ce kaza a tafi a yi masa. Ke da za ki ce ina jin kishirwa, ba mai kallon ki bare ya kawo miki ruwan. Sai da gaske ba wai dukansu bane suke haka, amma dai akasari kalubalen ya fi yawa na rashin kyautata wa iyaye. Yawa maganar nasara, gaskiyar magana harkar fim akwai nasara, ba dan nasarar da muke samu ba ma yadda muke fuskantar wancan kalubalen ai da bamu ci gaba da yi ba. Ba ƙaramin nasara ba ce yanzu kwanaki cikin dangina na shiga ahalina, yadda ka san sabuwa ba a san ni ba haka jama'a suka zo aka yi ta abin nan. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Za mu iya zuwa guri idan Allah ya haɗa mu da masu ƙaunar mu abin da za mu yi kafin a ce ka ce an ankara an yi mana, to wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Duk muna samun gaskiyar magana, ana samun alheri a game da harkar Hausa. Yauwa ana nuna mana so da ƙauna, kuma muna godiya. Muna fatan alkhairi ga masu ƙaunar mu. To wani shawara zaki ba wa artist ɗin da suke so su zama su bayan? To ita dai shawara guda ɗaya ce. Shi da abin da kake so ka samu ci gaba, yana da kyau mutum ya kasance mai biyayya, ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a, kuma ya zama mai haƙuri. Saboda juriya ba abin da ba za ta baka ba. Domin irin ƙalubalen da muke samu ba don mun yi haƙurin mun daure ba, da ba za mu iya ci gaba da yi ba. Duk irin kalubalen da muke samu sai muke haƙuri muke daurewa. Yawwa, saboda sai ka yi haƙuri ka daure kake samun cimma nasara a duk al'amarin da ka sa a gaba. To Hajjaju, ina jin ki wani shawara zaki iya ba wa artist ɗin da suke sha'awar shigowa harkar? Kamar yadda na gaya maka, ita harkar rayuwa gaba ɗayanta haƙuri ce da juriya, kuma sai mutum ya zama mai biyayya. Yawwa, sai mutum ya zama mai biyayya, saboda duk inda mutum ya shiga ko wasu abubuwa na darasi da ake nuna wani cewa kana da wayo a zama kamar ba ka da wayo, kana da hankali a zama kamar ba ka da hankali, kana da kuɗinka sai ka ɓoye son abu ne kana so amma sai ka nuna ba ka so. Wani mutum ya duka wannan abubuwa da ba zai zama ba zai kai ka cimma ga cin da yake so ya kai.